Sadiya Haruna, wanda aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna a shafin Instagram, a yanzu ta dawo da wani sabon salo. Sadiya Haruna dai kwanakin baya Hizba sun kama ta akan dalilin maganganu na rashin da'a da kuma abubuwa da take yi na badala, wanda a cewarta tana yi ne domin ta sai da maganin nuwan mata da kuma ma'aurata. Sai dai kuma da alamu cewa ɗabi'ar Sadiya Haruna ba za ta tafi gaba ɗaya ba, domin kuwa a yanzu dai ta rage wannan maganganun da take yi, amma kuma har yanzu akwai irin rawa da kuma abubuwa da take yi wanda a dama sai da aka ja mata kunne a kansu. Sai dai kuma watakila Sayyada Sadiya Haruna lokacin da ta je wajen 'yan Hizba sun yi yarjejeniya akan cewa za ta iya irin wannan ɗabi'u. Sadiya Haruna dai har gobe tana jin haushin abubuwan da suke faruwa musamman a arewacin ƙasar Najeriya. Yanzu ta yi wani bidiyo wanda take so ta faɗakar mutanenmu, kuma ta bada wani labari na al'ajabi wanda ya shafi rayuwar da take ciki. Jama'a, yau na zo zan mana wata magana amma raina a ɓace. Akwai wata ce ana ce mata Alpha Chas, tana Kaduna, Christian ce, sai take TikTok. Kun san TikTok namu yanzu kowa ya zama celebrity ɗin kanshi. Sai wani ya ce, please can you recite Quran for us? Sai wani ya ce, ka taɓa ga inda Army ya yi reciting ɗin Quran? I was like, what? Na kalla comment ɗin. Unfortunately sai na gan yariyan ta yi reciting, ta yi fatiya. Da ta yi fatiya ta yi kokari a matsayinta na Christian. Magana Allah da Annabi ne. Ko mu da ba cikakken ba Hausawa ba, idan muka tashi reciting ɗin Qur'ani dole sai an mana gyara saboda yanayin muryar mu. Kun da ya gane. Sai shikenan sai mutane a comment section ɗinta suke ce mata jahila, karuwa, 'yar iska, waye-waye. Sai kina musulma baki iya fatiya ba da dai sauransu. Sai yarinyar ta fito ta yi bidiyo ta ce, assalamu alaikum, don Allah mutane masu tambaya na ni Christian ne ko musulma, to don Allah da Annabi ni ba musulma ba, ni Christian ce, kun gan cross a wuyana. Ta yi bidiyo. In ka shiga TikTok kuma in ka san kai wannan zaka gan bidiyon da nake magana a kai yanzu. Sai ta yi posting din, ta ce don Allah ni ba musulma ba, wannan abin da ne na iyakan kokari na ne. Again fa those people ba su barta ba, suka kare binta comment section din da take ce ita ba musulma ba, ita Christian ce. A comment ya fi comment 560 something thousand. Daga mai cewa karuwa, daga mai cewa arniya ki gaggauta ki tuba, in ba haka ba ko kanshin aljanna ba za ki ji ba, daga mai cewa jahila, daga mai cewa waye irin da zagi, unnecessary zagi. Shine na hau comment section ɗinta na gani yanzu. Mutanenmu Hausawa musulmai mu ji tsoron Allah. I will say it and repeat myself again. Mu ji tsoron Allah. Islam is a very peaceful religion. Me yasa muka ɗauke shi zama tashin hankali ga mutanen da suna sha'awa su shiga, ko ga mutanen da ma ba su shiga ba? Kana nufin ka je comment section ɗinta ka ce mata ta gaggauta ta tuba, in ba haka ba za ta shiga aljanna ba? Kai me zaginta a matsayinka na musulmi in wayanka ne koko dabaranka koko iliminka yasa ka zo duniya nan a matsayinka na musulmi? Ka gaya mun, babu ko ɗaya. To ita ma haka zalika, Allah ne ya yi ta kuma a hakan yake so ya ganta. Aka ce kada mu zalunce su, ni mu'amala ta business da su, mazajenmu su aure su. Kana nufin Allah da ya yi wannan maganan bai san me yake ba ne? Kai daga can kuma ka zo kana commenting kana zagin to arniya for what? Yariyar nan tana da ɗabi'u musulmai, tana sa hijabi, tana komi, tana sallama idan ta yi bidiyo. Ka san me a cikin zuciyanta? Ku zo kuna zaginta? Dukkan Hausawanmu ne da musulmai a comment section din nan suna zaginta. Why? Wallahi mu ji tsoron Allah. Kada mu gan wai social media ne kawai. Wallahi tallahi idan ka ma mutum abu ko da yayi blocking ɗinka, ranar gobe tashi kiyama zaka kawo mata shaidu guda 3 inda ka ganta take karuwanci. Ka san ya shaidan zina yake kuwa? Hausawanmu ba mu da abin yi a TikTok sai dai faɗa da zagin cin mutuncin juna. Ga 'yan kudu suna can, sai dai ka ji wani yayi waka an hau challenge din shi ana yi, suna promoting din junansu
amma Musa Bagen hasada da kishi ko mutum ya yi abu ka hau muryansa ma ina celebrity Allah ya sauke hau muryan Sadiya Haruna ko ko ina celebrity Allah ya sauke hau muryanta yarinya ce wa ya santa to ke in ma wa ya sanki ko ko kai in ma wa ya sanka wannan fans da muke raina su ne mu in babu fans babu mu fans ne suka zama da ku haka amma saboda kun zama celebrity sai ku raina kowa ba ku kallon kowa da gashi to wallahi mu bi duniya hankali makasudin yin bidiyon nan shine na yi shi saboda Hausawan mu da musulman mu wallahi mu ji tsoron Allah mu daina tozarta mutane to ka gaya mu in ma tana da niyyar ta shiga addinin ta ina za ta shiga ta ina haka nan kuka ma Munirat Abdulsalam ba zan taɓa manta ba na ji Abuja muna hirar nan da ita tana kuka da hawaye tun tana Christianity dinta ta zo Muslim people suka takura mata mutum idan yayi abu tsakaninka da mutum shine ka mushi fatan alkhairi idan ba za ka iya ba ka yi shiru wannan ba sai ya da Sadiya Haruna ta faɗa ba ni na faɗa wannan magana ba me kana cikin zamanka ka zo kana dora ma kanka rayuwar mutum a kanka rayuwar mutum ne fa shi yake rayuwar shi sannan kabarin kowa daban in ka gama za ka iya kai following din Sadiya Haruna ba unfollow her period amma ka zo kana zagin mutum karuwa waye Allah ne kadan ya san dan uta Allah ne kadan ya san dan aljanna sannan bari in gaya maka musulunci ba daga sutura bane in baka sani ba musulunci a cikin zuciya yake Sadiya kina sa attachment din ne yana sallah ne this and that baya sallah na fi ka sani baya sallah saboda uwata da ubana sun kai ni islamiyya na sani sannan ba tun nake ban taba sa ciko a kaina ba in ba dai nake al'ada ba wannan da kuke gani muna sa yawancin mu mata ciko ne kun ga asalin gashin mu ciko ne sawa zami kawai for fashion idan lokacin alwala yayi zaka yi ablution ɗinka ka cire shi ka sa hijabin ka amma mutum ya ganka ka yar uta ce kai har kana da bakin ce ma mutum dan uta Allah ne kadai ya san abin da muke aikata a bayan fage amma sai mu zo social media mu dinga pretending most especially you people they are all pretenders wallahi mu ji tsoron Allah kan da ka zo a matsayinka na musulmi ba wayanka bane ba dabaranka bane ba iliminka ba kuma haka zalika wanda ya zo a matsayin shi na Christian ba wayansa bane ba dabaransa bane ba iliminsa bane haka Allah ya so ya ganka kuma shi ma haka Allah ya so ya ganshi jama'a mu kiyaye wanda magana nan kuma ya bata mishi rai yayi hakuri amma idan kai min dropping din bad comments a post ina kuma a page ina I will definitely block you sai mu je kuma sai ka mi shari'a a gaban Allah saboda bani da time din da zan ce kai ma ka ce na fito ne in tunatar da mu ji tsoron Allah kar mu doka wannan social media akan mu muna zace kamar in mun ce mutum shegiya ko karuwa ko ranar gobe tashi kiyama Allah ba zai tashe mu da wannan magana ba ka ji tsoron hakkin mutum gwamma kai zunubi tsakaninka da ubangiji babu wanda bai aikata laifi shi Allah gafurur rahimu ne amma idan kai laifi ma mutum fa kunya zai hana ka zo ka same mutum din nan ka ce mishi yayi hakuri ka zalunce shi babu kuma shi yafi komai masifa wallahi tallahi mu guji hakkin mutane so that's all I can say ina ma kowa fatan alkhairi kusan dai irin waɗannan abubuwa da Sadiya Haruna take yi an ja mata kunne ne akan cewa bata san sabgogi da suka shafi addinin musulunci ba wato tana da karancin ilimi. Sadiya Haruna an yanke mata hukuncin zuwa Islamiyya na wata 6 watakila wannan zai koya mata ɗabi'u na addinin musulunci wasu abubuwan ba sai an mata faɗa ba za ta daina su. Yanzu haka dai Sadiya Haruna ta karɓi hukuncin kuma tana zuwa sai dai kuma ba a san me ya dawo da waɗannan abubuwa da take yi yanzu ba.